Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gare ku yan uwana mata, mazan ma ban bar ku ba. Gaskiya yau a fusace na fito. Wai ka ga uwarka mace ko kuma dan uwanka namiji sun gitta yadda ka san wasu tsofaffin bunsuru masu wayanda suka balaga. Dan turaren nan shuwa ko dan rexona din nan hajiyata alhaji 35 zuwa 4000 fa yake, amma ba ku iya siya kusa. In ma ba ku iya sa, in kun ce ya muku tsada, alif na naira 50 na naira 100 yar uwata dan uwana za ku iya siya ku jika ku dinga goga a hammata. Sai ka ga namiji ya wuce ya daga hammata duk zufa, abin ba aji ba class. Bai kamace ku ba. Ko ka ga mace ta yi ado iya ado, amma da ta matso kusa da kai sai ka ji wari. Hajiya ta bai kamace ki ba. Wai bare ku ma na gida, waye ku ce mazajen ku ai suna biye ku ne fa ke ja mazajen ku na biye wani ba kyau tafi ki ba komai ba, amma wannan kamshi da kyale shi zai ja hankalin mijinki ki, wanda ke kin fita komai, kin fita aji, kin fita kyau, kin fita komai, amma wannan tsafta kin yi lakin ɗin shi. Ha ba yar uwata mace, me ya kamace mu dinga tsafta fa ma an ce annazafatu minal iman, tsafta na ɗaya daga cikin imani. Haba dan uwana yar uwata, balle amma na san yan uwana mata na gida za ku ce ai mazajen ne wasu ba sa siya ko ba sa ba ku kuɗi. Dan Allah yan uwana maza, idan kuna son tsafta matan ku su gyara ku ji su zamzam ko ina suka gitta cikin kamshi, ya kamata duk albashi ko kuma duk wani in sana'a dan kasuwa ne kai, a dinga da yin budget da su. Bai kamata a ce wai a ce a wata baka da budget ɗin da aka ba iyalanka kuɗin turare, wata haka ga ta sa turaren amma ƙanshin daban. Ha ba yar uwata mace, bai kamace mu haka ba. Alif ma ya wadatar da ke, idan kika sa alif ba ruwanki da wannan warin ko kuma zufan hammata, zai kamar da wani duk wani zufa da ke cikin hammatanki yar uwata. Da kuma dan sannan shawara ce, kar ki ce na zage yar uwata ta cikin gida, masu sa inas, wato in nace inas dai kun san abin da nake nufi, ba na fito ba. Wata ya sati tana maimaita inas ɗinta. Dan Allah a dinga shebin, a dinga wanke inas, shawara ce kyauta. Sannan kin san dai an ce kamshi adon mace, duk macen da bata da kamshi ta zama ballagaza, sauna, ta zama kucaka. Ya kamata gaskiya mu gyara yan uwana mata. Ba wai na fito ne don in ci muku mutunci ba, a'a na fito ne don in ba ku shawara domin mu gyara. Su kuma yan uwana maza a ci gaba da ba mata budget, ana yin budget da su, ana ba su kuɗi domin su gyara. Dan an ce tsafta ta kori komai. Idan baki da tsafta, ke da sakara duk ɗaya kuke. Na gode. Alaƙa